Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai saurare barka da yau. Faɗa ya kaule tsakanin wasu jarumai guda biyu, wa'annan jarumai tsakanin wannan Malam Ali da kuma Rayya. Wa'annan jarumai guda biyu dai kowa ya san su fitattu ne a duniya game da shirin wasan kwaikwayo fina-finan Hausa. Wa'annan jarumai duk wanda yake bibiyar Kwana 90 fim ne mai dogon zango. Wa'annan jarumai kowane yana taka rawar gani a cikin fim ɗin. To yau kawai gashi sun zo sun samu wani matsala tsakaninsu, har da suna wa juna zagin da ba za ka so ka ji ba, domin duk yadda ake faɗa ma in dai baka ji ba to tabbas ba za ka fahimci abin da ake nufi ba, domin kuma wannan faɗa nasu ba ƙarami ba ne. Yanzu za mu sada ku da wannan audio nasu ku ji irin zage-zagen da suke wa junansu a WhatsApp. Ko menene sillar wannan faɗa nasu? Wa'annan jarumai guda biyu dai abun ya bada mamaki. Shirin yadda suke fin tare suna kuma hulɗa tare, sai gashi wani abu ya shiga tsakaninsu, suna wani faɗa kamar ba su san junansu ba. Wannan maganar ta yada ta shiga social media ko ina da ko ina. Yanzu ana ta mamakin me ya haɗa wa'annan jarumai guda biyu. Yanzu insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu sara ku da wannan audio nasu domin ku ji irin abin da yake faruwa. Amma kafin na dan uwa in kai farko ne a shigowa wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribing da alamar kararrawa, domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan kuma za ka rinka ganin sakonnin mu da zaran mun daura. Insha Allah yanzu za mu sada ku da wannan domin ku ji wa idon ku. Ayya dan kutumar durin uwarki nake ga wannan magana, dan kutumar fura ubanki, dan kutumar ubanki. To sai ki durin uwarki, na ranta da girman Allah da ya tana ki kutumar ubanki. Yana miki na fi ki hauka don kutumar ubanki, shegiya jaka dabba mahaukaciyar jahila da fikiya. Kai da yake daƙiƙi ne, mahaukaci ne, jahili ne, kai baka san me kake yi, babban za dabba ɗan akuya. Ai ko baka yaka ba na san za ka aikata. Banza kawai mahaukaci jahili ɗan shegiya. In ba jahilci ba da akuyanci irin naka, ka mai da kanka dan tasha, ka mai da kanka mahaukaci, ka mai da kanka dabba wanda baka san me kake ba. Me haka dan Allah ka sai duka anan muka kawo karshen wannan shirin. Domin sake kasancewa da mu kuma danna subscribing da alamar kararrawa, da zarar mun daura sabon shiri za a yi ma alaɗe shi. Mun gode.